ko da yake ina London ina ɗan hutawa, hankalina yana kan zaben majalisar tarayya da aka yi a Kogi, Bauchi da Katsina. Mun gode ma Allah an yi zaɓe lafiya. Waɗannan zaɓuɓɓukan sun biyo bayan da aka yi a jihohin Edo, Ondo, Anambra da Ekiti. Ina miƙa godiya ta musamman ga jama'ar Kogi, Bauchi da Katsina da kuma dukkan masoya saboda yadda kuka nuna mana cewa za mu kare mutuncinku, za mu yi iyakar ƙoƙari ƙasarmu ta ci gaba da zaman lafiya. Jama'ar waɗannan jihohi uku sun nuna ba za a ƙara yaudararsu ba, kuma ba za su ƙara amincewa da waɗanda suka ci amanarsu ba, kuma suke son su dawo su mai da ƙasar baya. Kuma ina son in yi amfani da wannan damar in yi ma jama'a barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah ya maido da alhazanmu lafiya, Allah ya karɓi addu'o'inmu na alheri ya kuma ba mu damuna mai albarka. Amin. Assalamu alaikum.